abokina ka san me wallahi yanzu wani hashtag ne ke trending a TikTok ba gan shi ba hashtag a TikTok wai mood hashtag yana trending ka gane shi in kai posting ka sa hashtag din zaka samu viewers ne yanzu ba ina duba ka gani kai ma duba ka gani bari in duba shi ina zuwa ni ma yanzu ina kokarin yin posting ne in sa mood ko mood shi sacin ga zaka gani wallahi kuma ba ƙarya yana tafiya viral ko kai in dai kai shi sai ya tafi viral dole kai Allah mu baka hakuri dan Allah dan Allah kai kuma to ka bashi dan Allah kai hakuri lo na ci ganima nan zuwa wani irin da kiki ne ya baka wayoyinmu da adda ba za ka ba mu ba ka tsara mai addan mana ni da kai waye da kiki me yasa baka gaya min ba to tun sai na gaya ma kuma gashi ya ta ina ne